Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu ci gaba da darasi na uku a yaren Bambara da ke Bamako, ƙasar Mali. Za mu yi darasi na sunaye. Tego suna. Itego yaya sunanka? Yantego Kabir, sunana Kabir. Ni, I, kai, a, ita ko shi, on, mu, au, ku, o, su, ce, namiji ko miji. Ceo maza. Muso mace ko mata. Musau jam'in mata. De yaro. Deo yara. Ba uwa. Pa uba. Bimbaya iyalai. Sagoma Samogo mutan gida. Bami dawo iyaye. Koroce wa. Koromuso ya. Dogoce kani. Dogomuso kanwa. Moke kaka namiji. Momuso kaka mace. Benge dan uwan mahaifi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na hudu na gaba a wannan yare na Bambara da ke ƙasar Mali a babban birnin Bamako.